Mutane guda biyar wanda suka fi kowa kuɗi a fina-finai. Jarumi hudu muna jarumi Jackie Chan wanda yake da hanyoyin samun kuɗi inda yake shirye-shirye. Jarumi ne kuma producer ne shi ma na kansa. Wannan jarumi mai suna Jackie Chan ya zuba hannun jari a bangarori wanda an yi kiyasi kuɗin sa ya kai kimanin dala miliyan 400. A na hudu kuma muna da George Clooney. Jarumi ne a duniyar shirya fina-finai ta Hollywood. Wannan jarumi shine mamallakin Casamido inda yake da kuɗi kimanin dala miliyan 500. A na uku kuma muna da jarumi Tom Cruise, wanda yake da kokari wajen investing da kuma zuba hannun jari a bangarori da dama. Kuma wannan jarumi ya zuba hannun jari a bangarori da dama a duniya. Yana da kamfanonuwa nashi da kansa kuma iya da hannun jari a bangarori da dama. Wannan shi ma kiyasi kudin sa kai kimanin dala miliyan 600. A na biyu kuma muna da Dwayne The Rock Johnson. Wannan jarumi da aka fi sani da suna Rock, jarumi ne a bangaren fina-finai, wrestling, wanda ya zuba hannun jari a bangarori da dama iya da kuma kamfanoni nashi masu zaman kansa da kansa. Na san da yanku za ku ganshi ku ce kun tuna Fast and Furious. An yi kiyasi a dala miliyan 800. Duba da wannan mutane na kawo muku a cikin ku za ku iya tantancewa yana daya. Ku ga mun ra'ayinku a comment section.